A bayani na takaitaccen bidiyon da muka yi alƙawarin kawowa ta yadda za ka fahimci zanda ɗinka sannan wasu irin abubuwa za ka iya yi da zanda ɗinka bayan tura abu ko kuma karɓan abu daga wata waya ko daga wata kwamfuta zuwa wani kwamfuta. Da fari bari mu je zanda ɗin, za mu nuna muku dukkan wasu abubuwa da ya kamata ku yi waɗanda suke da amfani wanda kila har sai wani lokaci ka nemi wani ya maka. Da fari yanzu muna cikin zanda ɗinmu. Abin da za mu fara da shi bari mu zo nan sai mu je setting. Idan muka zo setting muka zo nan kaga a nan abin da yake nuna mana shine music shake. Okay, music shake kamar yadda ka ji an ce shake shine jijjiga ko kuma wasu abubuwa makamantan haka nan. Wannan baya ɗaya daga cikin abin da kila yake ba mutane matsala wanda muke gani ya kamata a ce mu magance. Da fari abin da za mu fara taɓawa shine night mode. Idan aka ce night mode shine kamar yanzu ga wannan baƙin background ɗin da wannan zanda ɗin yake nunawa maimakon nuna fari. Yanzu yana night mode, na cire shi night mode. Na cire shi night mode, kun ga application ɗin ya koma fari. Means idan yana night mode ɗin kana da protection wanda yake kare ka daga idonka saboda haske kada ya ma idonka yawa. Idan muka sake komawa wurin settings, wasu lokuta za ka ga mutum ya zo yana complain na cewa ai ya riga ya sa memory card cikin wayan shi amma kuma duk abin da zai tura yana shiga ne akan waya ba akan memory ba kuma memory card ɗin shi babba ne. Don haka abin da za ka yi idan ka shigo zanda ɗinka, ka zo nan za ka zo kana cikin zanda ɗinka za ka zo ka yi clicking nan. In ka yi clicking nan sai ka zo settings. Idan ka zo settings sai ka zo wajen download location. Idan ka taɓa download location kun gani ina amfani da iya phone storage ne ba memory card. Da zai nuna maka phone storage ɗinka zai nuna maka memory card ɗinka. Don haka za ka yi clicking memory card. In ka yi clicking memory card ɗinka zai zama selected kamar yadda wannan green ɗin ya nuna, light green ɗin ya nuna haka a can zai nuna. Daga ka sa OK zai ce ka yi granting permission, za ka yi allow. Da ka yi allow memory card ɗinka zai koma shine yake karɓan abu ba phone memory ɗinka ba. Sannan za ka iya clearing history. Kila ka tura mutane abubuwa ko an tura ma irin abun ma bai baka sha'awa kawai za ka yi clicking clear. Da ka yi clear history ko da za ka koma can ka duba za ka cimma babu komai. A wasu wayoyin idan ka zo za ka cimma iya applications ɗin da ka yi installing ne kawai za ta nuna ma, ba za ta iya nuna maka systems app ba. So idan kila ya nuna maka babu wannan in ka shigo da ka zo nan wajen settings za ka zo sai ka yi clicking wannan system apps, show systems apps. Da ka yi clicking ɗin shi zai baka duka waɗannan system apps ɗin. Maybe kana so ka tura wa mutum abu kuma abun zai ɗauki lokaci sannan ka yi connecting data naka baka so kuma wancan ɗin ya canye ma datan ka. Abin da za ka yi za ka zo shi ma nan wajen ga inda aka sa alert when using mobile data kawai sai ka yi turning ɗin shi up. Ko da yanzu alal misali mutum ya zo zai yi connecting ba zai iya connecting wayanka da data ba saboda menene ka riga ka rufe abun cewa kada a yi amfani da data ɗinka, settings kenan. Yanzu alal misali idan mutum ya ce zai tura zanda, mafi akasarin mutane suna tura zanda ne ta Bluetooth. Kamar idan muka zo nan, idan ka zo share za ka ga an ce ma to Bluetooth da hotspot. To abin da yake faruwa shine mafi akasarin mutane suna amfani da Bluetooth ne wajen tura ma 'yan uwansu zanda. To akwai matsala saboda idan ka je za ka tura ma mutum zanda ta Bluetooth a wanga lokaci da ake ciki yana ɗaukan ka minti 5, 10, 15 ko ma fiye. Amma idan za ka yi amfani da shi kuma wannan hotspot ɗin shine hanya mafi sauƙi da za ka tura ma mutum zanda abun ya shiga cikin lokaci kuma ba tare da tashin hankali ba. Wanda yake for instance yanzu in za ka tura za ka shiga nan ka sa hotspot ka ga nan ya nuno maka hotspot invite. Lokacin da ka zo nan abin da kake bukata shine za ka koma ga wayan ɗayan abokinka da za ka tura ma zanda ɗin sai ka ja notification ka zo sai ka buɗe wireless ɗin nan wajen wifi. In ka buɗe wifi ɗin shi da ka shigo nan wajen hotspot za ta ga wifi ɗin. Da ta ga wifi ɗin za ka ga sunan kamar yadda nuna nan Android share 2343. In kai clicking nashi za a ce ma ka sa password. Ka ga password ɗinka nan QA6 zuwa ƙarshe. Daga ka sa kai connecting inda ka yi connecting daidai kawai sai ka je cikin Google Chrome nashi ko kuma duk wata Opera da browser da yake amfani da ita. Sai ka sa wannan address ɗin. Ga nan an sa input the following address. Kana iya kawai ka cire daidai HTTP zuwa wanga abun. Kawai za ka fara sa daidai 192.168.2 har ƙarshe. Daga ka ƙare ka sa enter kawai za a nuno maka cewa kana so kai downloading wani abu. Maybe kai accepting downloading ɗin ko kai rejecting. Da ka yi accepting within
lokacin da ka yi clicking abun cikin wannan lokacin zanda ɗin zai shiga cikin wayan, za ka yi installing ba tare da ya ɓata ma lokaci ba. Sai kuma abu na gaba shine alal misali shine kana so za ka yi connecting kwamfutan ka da Xender, kila akwai abin da kake so ka tura daga Xender ɗinka zuwa ga kwamfuta ɗinka wanda kuma yana iya ɗaukan babban lokaci, to don haka kana so ne ba sai ka yi amfani da USB ba, za ka yi amfani da Xender na waya da na kwamfuta ka tura abu. Idan kun fahimta a kwamfuta ba za ka iya sa Xender ba ta da Xender, don hanyar da muke amfani da shi shine shi ma muna amfani da hotspot ne. Za ka yi connecting hotspot ɗin wayanka da kwamfutanka. Yadda za ku yi shi kamar yadda na nuna muku, in za ku tura ma mutum Xender ka zo ka yi clicking connect to PC, za ka zo za ka buɗe hotspot ɗinka. Idan ka buɗe hotspot ɗinka, let's say a ce na buɗe hotspot ɗina kamar haka. Na buɗe hotspot ɗina kamar haka. Daga naje za ta nuna min hotspot ɗin. Za ta nuna min hotspot ɗin. Idan ta nuna min hotspot ɗin, zan yi connecting da password ɗin da na riga na sa ma hotspot ɗina. Da na yi connecting da hotspot ɗin da na sa ma hotspot ɗina, shi kuma ya yi connecting da PC ɗin shi. Abin da kawai zai yi, zai zo ya ɗauki wannan address ɗin. Shi ma ka gani an cire HTTP, zai ɗauki daga 192.168 zuwa ƙarshe, kawai zai sa enter. Da ya sa enter, za a turo mai notification a wayan shi cewa yana so zai yi connecting Xender nashi da wannan kwamfuta. Idan ya yi accepting, shi kenan zai iya tura hoto, video, music, duk abin da yake buƙata zai tura cikin lokaci ba tare da abun ya ɗauke shi dogon lokaci ba. So idan kuka dawo nan daga ƙasa, za ka ga to MP3. Abin da wannan to MP3 yake nufi shine za ka iya converting video zuwa MP3. Alal misali shine waƙoƙin da kuke gani ko abubuwan da kuke gani guda uku su ne abin da na yi converting. Videos ne wanda ba wasu dogaye ba na yi converting. Kila ka ji wani guntun bidiyo ko waƙa ya baka sha'awa ko wani motivation kana so ka sa shi a matsayin ringtone naka. So ba sai ka je ka yi wahalan ɗauko wani application da zai ɗauke ka dogon lokaci ko ya ɓata ma lokaci ba. Abin da kawai za ka yi ƙoƙari kawai ka zo nan, in ka zo sai ka yi clicking cikin Xender ɗinka, ka yi clicking to MP3, sai ka zo ka yi select video. Lokacin da ka yi select video, sai ka ɗauki kila kana so za ka yi maybe converting wannan, sai ka taɓa shi. Lokacin da ka taɓa wannan bidiyon, ka ga ya nuno yana converting, ya gama converting. Shi kenan ka gama converting. Idan muka bar nan muka dawo nan wajen social, abin da yake nufi shine za ka iya mayar da Xender ɗinka a matsayin status saver na WhatsApp. Lokacin da ka shigo, ba za ka cimma duk waɗannan abubuwan da suke nan a matsayin wannan da ya buɗe ba. Za ka je ne ka yi connect. Lokacin da ka yi clicking connect, za ka shiga Xender ɗinka. In ka yi viewing status na mutane da sauransu, ko da za ka koma cikin Xender ɗinka, za ka cimma sun baka wannan. In kana so ka yi downloading, ga alama na download nan ya nuna ma. Da ka yi clicking wannan abun, ka gani ya nuna cewa ya yi saving min wannan status ɗin cikin Xender na. Sannan za ka iya downloading Instagram videos. Za ka iya downloading Facebook, Twitter ko TikTok videos. Kawai za ka je ka yi copy link na bidiyon da ka gani a Facebook kake so ka sa. Da ka zo za ka yi clicking wannan paste and download, boom. Kafin ka ankara, an baka dama da za ka iya downloading ba tare da wani tashin hankali ba. So far wannan shine ɗan takaitaccen bidiyo da na yi don in nuna muku wasu amfanai da suke ga tattare da Xender, wanda mafi akasarin mu mutanenmu ba su sani ba. Sannan ɗaya daga cikin amfanin updating na Xender application ɗin, ko wani application an ce ma ka yi updating, shine za ka iya cimma ya zo da wani sabon feature wanda a can baya bai da wannan feature ɗin. Amma yanzu saboda wannan update da suke yi, suna ganin cewa ya kamata a ce sun ƙara ma application ɗin inganci da ƙarfi wajen ganin cewa mutane da suke amfani da shi dama su samu sauƙi, kuma za su ƙara samun sauƙi. Shi zai sa su ci gaba da yin updating wannan application ɗin. Insha Allah a nan muka kai ƙarshen wannan bidiyon, sai kuma kun ji ni a wani bidiyo na gaba. Da fatan kuna amfanuwa da kuma jin daɗin kasancewa da mu a cikin bidiyoyinmu da muke kawo muku. Da fatan mu da ku mu amfana. Daga nan Arewa Revolution Technology, wanda insha Allahu za mu ci gaba da yin ƙoƙari wurin ganin cewa mun kawo muku irin waɗannan bidiyoyin da za su tallafa su kuma haɓaka wa mutanenmu, da kuma ba su goyon baya da ƙarin ƙarfin gwiwan yin amfani da duk application da suke so su yi amfani da shi ba tare da wani matsala ba. Mun gode.